اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين وآله الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله صاحب الأصل والزمان، أرواحنا له الفداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar maudu'i akan gwagwarmayar Falasɗin da kuma darasi gare mu. Kamar yadda aka sani, al'ummar Falasɗin suna cikin gwagwarmaya kusan shekaru 77, tun shekara 1948 zuwa yanzu suke cikin gwagwarmaya. Menene ya jawo suke cikin gwagwarmaya? Saboda mamayar da yahuda 'yan sharoje zauna suka yi wa ƙasarsu, suka yi wa al'ummar Falastini. Tun kaman a shekarar 1945 ƙasar Ingila da sauran ƙasashen yammacin duniya, ƙasashen turai, suka yi wani abu wanda Ingila ta jagoranta, wanda ake ce ma Balfour Declaration. Wato suka ayyana cewa yahudawan duniya ya kamata su samu ƙasa, kuma inda ya fi kamata su samu ƙasa shine a inda Falasɗin suke. In aka ce Falasɗin, ana nufin ƙasar da ta yi kan iyaka da kogin Jordan, ta yi kan iyaka da Misra, Egypt kenan, ta kudanci, ta gabashi shine ta gabar kogin Jordan, ta arewaci ta yi kan iyaka da ƙasar Lebanon, ta yammaci ta yi iyaka da Bahar Rum, inda ake ce ma Mediterranean Sea. To wannan wajen shine Falasɗinu. Duk na faɗi inda ya zagaye ya ba da taswirar inda ake ce ma Falasɗinu. So wannan baturen mai suna Balfour, jakadan ƙasar Ingila ne, su suka zo suka taru suka ayyana cewa Yahudawa za su dawo wannan wajen, saboda dama a tarihi asali wajensu. Har ma suna cewa Allah ya musu alkawari cewa ƙarshen duniya za su dawo wajen, don haka ƙasar su ce wacce Allah ya musu alkawari a cewarsu. Mafi yawansu ba su yadda da Allah ba. Mafiya yawansu, in za ka samu ba Yahudi guda 10, insha Allah za ka samu 9 bai yadda da Allah ba. Amma suna cewa Allah ya musu alkawari. Saboda mene? Su wanke hankalin al'umman duniya, su wanke hankalin mabiya addinai, musamman Kiristanci, wanda suna da matukar yawa a duniya. Lokacin da Yahudawa suka zo Falasɗina a matsayin 'yan gudun hijira da taimakon ƙasashen yammacin duniya, abin da suka fara yi shine sun fara kisan kiyashi, ko abin da ake ce mu kisan kare dangi, wanda ya kori Falasɗina daga mafi yawan guraren da suke, irin su Aljalil, inda ake ce ma Hebron, irin su gabar kogin Jordan, irin su Gaza, su Rafa, su Jalil, Galili da turanci, irin su Kudus, duk waɗannan guraren. Suka dinga kore Falasɗinawa, suka dinga kashe su, suka dinga kwace musu filaye da gonaki. Wannan abin sai Falasɗina suka kira wannan al'amarin da suna Nakba. Wato Nakba kamar wani babban bala'i ko kuma wata gagarumar fitina da ta haɗu musu, wanda
an kiyasta kusan a wancan lokacin shekara 77 da suka wuce kusan Falasɗinawa mutum miliyan 1 suka gudu daga Falasɗin saboda wuta ta yi wuta. Sakamakon wannan nakba ɗin Falasɗinawa suka dinga, aka samu wasu suka jajirce suka dinga ƙoƙarin turjiya. Ana cikin haka sai aka zo kuma aka samu naksa kamar abin da kalmar da muke ce ma nakasa da Hausa, wato suka samu ci baya lokacin da suke ganin mun kusa mu kore Yahudawa ko kuma mun kusa mu ci karfinsu, sai kuma wani abu ya faru sai aka sake koransu fiye da yadda aka kore su na farko. Don haka sai suka samu wannan al'amarin shi kuma suna naksa, wato ci baya. Aka ci gaba har zuwa abubuwa sun dinga faruwa na diflomasiya, na yaƙe-yaƙe, na kashe-kashe, kisan gilla, kwace-kwacen filaye na Falasɗina da sauransu da gonaki, har aka zo kamar shekara 30 baya aka fara abin da ake ce mai intifada. Intifada abin da yake nufi shine a ce mishi kamar motsi, wani gagarumin motsi. Suka fara intifada da zimmar akalla su samu damar kore Yahudawa daga ƙasashensu. Kafin nan akwai wani abu da aka yi saboda yaƙi ya ta'azzara, sai aka raba Falasɗin din, sai aka ce akwai wani waje da ake ce ma mandatory Falasɗin. Waɗannan ƙasashen an bar ma Falasɗinawa, su ne irin su Gaza, irin su gabashin Kudus, irin su gabar kogin Jordan da wasu gurare, ɗaiɗaikun gurare. Amma dai ƙasar gaba ɗayanta Yahudawa sun fi yawa, guraren da aka yanka ma Yahudawa ya fi yawa. To a cikin wannan ɗin, a waɗannan guraren ne aka yi intifada. An yi intifada ta ɗaya, kwana-kwanan nan mafi yawan mu muna duniya aka sake yin ta biyu, kamar shekara 20 da ɗan wani abu ko da ɗaya ko da biyu aka zo aka sake yin intifada ta biyu, wanda ana cikin intifada ta biyu ne aka zo abin da muke ciki yanzu. Wannan abin da ake ciki an sa mishi suna, me aka sa mishi suna da larabci ne ma? Tufan al-Aqsa, kamar ambaliya ke, ambaliyar Aqsa. So wannan abin da ya faru na ambaliyar Aqsa abu ne da aka faro shi daga asasin basira, daga asasin haihata min zilla, daga asasin Husainiyanci. In mun san me Imam Husaini a Karbala, abinda Imam Husaini shine shahada a Nasrallah, ko dai mu kare duka a matsayin shahidai ko kuma mu ci nasara mu kawo ƙarshen kafirci. So a irin wannan asasin ne Shahidul Aqsa Yahya Sinwar ya tsara operation ɗin Tufan al-Aqsa. Bayan wani lokaci ya yi executing ɗin operation ɗin, kuma operation ɗin ya tafi successful, wato a cikin nasara, ta yadda har ƙasashen duniya sun raina Isra'ila. Rainin da ana ganin Isra'ila ita ce ƙasa da tafi kowace ƙasa yan leƙen asiri a duniya, jasus, spies, ta fi kowa tattara bayanan sirri da sanin abin da zai faru kafin ya faru ta yi magani. Amma sakamakon Tufan al-Aqsa wanda Yahya Sinwar yana cikin kango, in fact ba ma cikin kango sai da ya kamar shekara 19 a prison Isra'ila, ya fito, an haife shi a cikin gwagwarmaya
to ya tsara operation ɗin da yamma Isra'ila mahangurba a hanci a idan duniya, sannan operation ɗin ya ci nasara, sannan kuma ya yi sha. Wannan asasin da kamar yadda na ce a baya shi ne asasin menene Husainiyanci, a tashi a miƙe tsaye a kalli zalunci a ido, a ce ma zalunci ƙarya yake duk ƙarfinsa, kamar yadda Imam Husaini da sahabban shi mutum da ba su kai 100 ba suka je suka fuskanci dubunnan sojojin la'ananne Yazid dan Muawiya. So irin haka wannan shine ya shajja'a su Sinwar, al'ummar Falastini da al'ummar Gaza su tashi su fuskanci Isra'ila. So a cikin an yi ranar 7 kan Oktoban shekarar 2010 har yanzu muna cikin shi. Abubuwa sun faru, ya tafi da bayan Allah, dama kamar yadda na faɗi shahada ne ko nasara. So bayan Allah dai har yau dai har yanzu suna ta shahada. Cikin bayan Allah da ya tafi da shi kamar misali a Hezbollah ya tafi da kusan akalla kwamandoji mutum 32, top kwamandoji, daga kan Amin al'am, Said Hassan Nasrullah, zuwa Said Safiyuddin, zuwa kwamandoji mayaka irin su Karaki, irin su Ali Karaki, irin su Fuad Shukuri da sauran kwamandoji ma da ba a san sunansu ba. Manya-manyan mayaka da kowannensu mutum ɗaya zai iya tafiyar da yake, ya tafi da su. A Falastinu ya tafi da kwamandoji, ya tafi da Ismail Haniya, Hajj Ismail Haniya, ya tafi da Sheikh Sinwar, ya tafi da Muhammad Da'if, ya tafi da mutane da yawa, dukkansu manyan kwamandoji. Sannan kila ma a wasu gurare ya tafi da wasu da ba a sani ba. To mu ma anan ya tafi mana da mutane, har yanzu wasu ma ba a ba mu jikunansu ba, kusan mutum kila 10 wani abu. So duka har yanzu hatta wannan tsaman da gwamnatoci suka sa mana musamman a Abuja sakamakon tufan al'aksa, da kuma ya zamanto cewa mu ne kan gaba wajen goyon bayan tufan al'aksa. Ba wani sabon abu bane na daban wannan, saboda jami'an diflomasiyan Isra'ila da na Amerika da sauran kasashen yammacin duniya sun sha alwashin cewa da waya haɗa su ba da masu goyon bayan tufan al'aksa. Saboda a gare su duk inda ya zama akwai wasu mutanen da suke iya motsawa a lokacin da Isra'ila ta yi ta'addanci, ko don su farkar da mutane ko don su nuna rashin jin daɗi ko rashin goyon baya, to a ganin su akwai barazana. Wace irin barazana? Barazanar Husainiyanci. Ma'ana ko ba daɗe ko ba jima za a iya samun wasu mutanen za su iya ɗaga ma zalunci yatsa su ce ƙarya ne, ba zai yi ba. In aka bibiya abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya, za a ga ɗalibai sun yi zanga-zanga, wasu an kore su a makaranta, wasu an musu kaza, wasu an musu kaza, ga sunan kai har da waɗanda dama al'amarin ba na addini ne. Akwai Kiristoci, akwai 'yan shi'a, akwai wanda ba 'yan shi'a ba. Yanzu recently jiya ko shekaran jiya aka tazo da maganar Gumi, Sheikh Gumi da ya je zai, har ma an ce ya tafi hajji,
saudiya suka ce ba za su bar shi shiga ba, suka da shi. Sofa zuwa yanzu abinda aka yi sakin shi ne ya yi challenging ya ma saudiya kulli akan al'amarin Falasɗini. Zuwa yanzu ba wani hujja da wani zai iya nuna ma cewa ga wani dalili in ba wannan ba. So mu za mu ɗauka wannan ne, saboda in ba salafi ba ɗan izala ba, in Ibn Taymiyyah ne kai, in ka zo yau ka ce za ka nuna ma ƙasashen Larabawa hannu akan al'amarin Falasɗini, to za su yaƙe ka, saboda su ba taimiyyanci ba ne a gabansu. Su ba Allah suke bauta ba Allah suka nufa ba, balle ma a ce a'a sun nufi Allah ne sai suka kuskure hanya suka haɗa taimiyyanci. A'a, su kafirci suke, kafirci suke. Saboda in ka kalli lissafi, Amerika ke ba Isra'ila duk makaman da take amfani da shi take jefawa a Gaza, Amerika take ba da makami. Da me ake yin makami? Dole da kuɗi ake yin makami. To kwanan nan ƙasashen Larabawa uku sun haɗa ma Amerika kuɗin da ta shekaru a duniya bata samu. Saudiya, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, United Arab Emirates kenan, inda Dubai da Qatar, duk waɗannan ƙasashen musamman biyu da Saudi da Qatar ƙasashen wahabiyawa ne. Su kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE, dama waɗannan su kawai yan iska ne, ba ma official abu na addini ma ba wurinsu, ko ɗan wahabiyancin da Qatar da Saudiya suke su ba su. To sun haɗa mishi kuɗaɗe triliyon na dala akan wai sun zuba hannun jari. Shikenan sun ɗau kuɗi sun bashi, yanzu ya ba Isra'ila, sai Isra'ila kuma sai ta jefa wa Falasɗin. Ko ba haka bane? Wannan simple logic kenan. Maƙiyinka ne ko yana da 100,000 sai ka zo ka ba shi 900,000. Lokacin da yake da 100,000 yana iya samar da bullet na bindiga guda 6 da zai harbe ma 'yan uwa. Sai ka zo yanzu ka ba shi 900,000 sai kudin shi zama miliyan 1. Me kake tsammani? Ka ƙara mai ƙarfi, mugun ƙarfi ma. So ko ka ce a wannan kudin ai baka ma isa ka gaya mishi me zai da kudin ba. So akwai ma abin da ban faɗi ba, har Qatar sun ba shi shugaban America kyautan jirgi mai mugun tsada. Jirgi fasfutun, kun taba ji an ba da kyautan jirgi? To jirgi mai mugun tsada na alfarma wanda za ka iya mitin a sama, a zauna a kujeru a yi mitin, a sha ti a tashi a yi waye da sauransu. Sun ba shi. Ana ma ce mu jirgin fada, an san fadar sarki yayi, ana ce mishi fadar sama saboda irin na alfarma ne sosai. Aikin me musu? Ba wani aikin da ya musu, ya kashe musu Falasɗinawa ne kawai, ya kashe musu Said Hassan Nasrallah. Na taɓa sauraron wani jawabi da Said Hassan Nasrallah ya yi, cewa yariman Saudiya bin Salman yana ta bibiyar Amerika ta kashe Hassan Nasrallah, saboda babu wani mutum a ƙasashen Larabawa da ya kai Hassan Nasrallah ƙarfin faɗa aji, ba mutumin da ya kai shi kwarjini, ba mutumin da ya kai shi soyuwa a idan jama'a a cikin Larabawa. Don haka yanzu shi hasada ta shige shi, gashi shi ne ɗan sarki, jikan sarki, ɗan uwan sarakuna, mai kuɗi, wayayye, kaza ba mu'ammami ba, ga mai rawani ba, wannan mai rawanin ma na hauza zaure da sauransu. Ya zai a ce kuma shi ne a ƙasashen Laraba gaba ɗaya ba wanda ya kai shi farin jini. Wannan kenan. Sannan kuma suna tsoro cewa wannan abin da su Said Hassan Nasrallah suke shi zai kawo ƙarshen mulkin danniya da Al Saud suke yi. Wannan kenan. Sannan suna ma kallon ai Hassan Nasrallah din masu ne
za su yi ma imamu zaman kwaba ya bayyana. Dan har akwai ambasadan saudiya a england da na taba sauraron interview din shi, aka tambaye shi me matsalar su da iran. Daga cikin matsalolin da ya kawo shi ne dole su yi matsala da mutanen da suke ganin suna da wani a ɓoye zai bayyana ya zo yayyanka larabawa. A bature ya faɗa ma interview kusan na awa ɗaya, sai tambaye ta ke yanzu zaki naɗa hannu while ana da awon akwai wanda zai zo ya yanka ki, sai ta ce a. So kun ga waɗannan su ne matsalolin da larabawa suke da shi da 'yan mukawama. 'Yan mukawama a Lebanon, 'yan mukawama a Yaman, 'yan mukawama a Iraki, 'yan mukawama a Iran, 'yan mukawama a Kashmir, a Pakistan, a ko'ina a duniya. Ko mu a nan, ai mun faɗa trap ɗinsu ko? 2015. Tunda har ma sun je suna cewa sun rage ƙarfin Saudiya a Afirka, Iran a Afirka. Sun rage ƙarfin masu ra'ayin juyin hali. Suwa aka tafka a Najeriya. A Afirka ma gaba ɗaya. Mu ne. So mu ma mun haɗa trap ɗinsu. So ina kuma ga su Hassan Nasrallah. Ina ga irin su Sinwar, su Haniya, su Safiyuddin, su da sauransu.